Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. ‘Yan uwa barkanmu da sake kasancewa da mu a cikin wannan sabon shiri namu. A wannan bidiyo da insha Allahu za mu yi bayani akan matsala na ciwon sanyi da kuma abin da ya shafi matsala na istimna'i da kuma abin da ya shafi matsala na ainihin wato ɗaukewar sha'awa ko namiji ko mace. Wa'innan matsaloli guda biyu da na lissafa na ce za mu yi bayani akan su, matsala na ciwon sanyi da matsala na ciwon istimna'i. Ciwon sanyi ciwo ne wanda yana damun al'umma musamman ma maza da kuma mata, wanda sanadiyar wannan ciwo na sanyi ɗin kakan ga namiji gashi dai iya namiji ƙarƙafa a ido idan ka gan shi, amma kuma idan ya je kusantar iyalinsa za ka ga yana fama da matsala ta raunin gaba, gaban shi ya ƙanƙance, yana fama da saurin kawowa, yana fama da ɗaukewar sha'awa, lalacewar maniyyi da dai sauransu. To wannan matsala ce ta ciwon sanyi wanda gaskiya ya kamata a ce mutum ya ƙoƙari ya nemi magani a kanta, wanda rashin neman magani ɗin to ba ƙaramin ƙalubale ba ne ko kuma mu ce barazana ga ainihin shi lafiyar jikin mutum. Sannan su ma mata, mutumin da ya aikata masturbation shi ma za ka same shi da irin wannan ƙalubale ɗin. Za ka same shi da irin wannan ƙalubale na fitan farin ruwa, ƙuraje a gabansa, ƙaiƙayin matsi ne, ƙuraje gasu nan dai, da kuma rashin iya gamsar da iyalinsa. Kaga baya iya gamsar da iyalinsa, baya iya wuce minti 1 zuwa minti 2. Duka wa'innan abubuwa ne wanda in dai mutum ya aikata wannan ɗabi'a ta istimna'i kuma yana da ciwon sanyi zai iya fuskanta. Haka matan da suka aikata wannan ɗabi'a su ma za ka same suna fama da matsala na jin zafi lokacin saduwa, ɗaukewar sha'awa, fitan farin ruwa, warin gaba, ƙurajen gaba, ƙaiƙayin gaba da dai sauransu. So wannan shi ne. So saboda haka menene ya kamata a yi domin magance wannan matsala? Shi ne magani. Idan kana fama da irin wa'innan lalura to magani ya kamata ka nema mai kyau wanda za ka yi amfani da shi kuma insha Allahu sai ka ga Allah ya ba ka waraka. So akwai magani wanda muka haɗa da kanmu, za ku iya tuntuɓar mu a number wayan da ainihin muke sawa. Insha Allahu a duk inda kuke magani zai zo zuwa gare ku cikin sauƙi da yardar Allah. Mun gode sosai da ainihin kasancewa da mu.